Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau zan nuna muku yadda ake adin ɗin phone number akan Gmail. Watan ta yadda ko da a ce ka canza sabuwar waya kana so ka dawo da shi ya rikice maka ba tare da ka sha wahala ba za ka dawo da kayanka. Da fari kai tsaye ka tafi Gmail. Yauwa sai ka danna nan. Sai ka danna nan watan Google account. In ya buɗe maka sai ka danna nan personal info. Sai ka yo ƙasa gashi nan add a recovery fund to help keep your account secure. Nan kenan sai ka danna shi. Yauwa sai ka danna add now. Yauwa to sai ka sa password ɗinka na Gmail ɗin. Yauwa ka gani sai ya ƙara nuno maka haka. To sai ka ƙara danna nan ɗin dai again. To gashi nan ya nuno maka enter number. To sai ka danna next. Sai ka danna get code. Yauwa sai ka jira za a turo maka da code. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan sun turo. Bari in yi copy ɗin shi. Wannan sai na yi paste ɗin shi anan. Yauwa sai ka danna nan verify kenan. Yauwa to kamar yadda kuke gani ga phone number nan ta yi verify. To kawai sai ka fito. Yauwa ga ta nan ta hau ka ganta. To shi kenan. Yauwa kar a manta a danna mana subscribe.